Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan. Kuna da gani abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke. Domin shege kwarkwatocin idanuna. Wato singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga sunan iri-iri daban-daban launi-launi nau'i-nau'i. Amma akwai na barkwanci? Ta, wata ma ka ga. Hayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata. Kai amma fa abun ba magana. Ai kun ji ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo ina gaya ma. Ta, ka ce yau ba bacci kenan. In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma musu ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin singin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da wata lokaci ba. Yayin da kuma aka gaba da fina-finai ana so a koma bangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za ka kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! Ya daina wajen gashi ya koma tukin motsa. Shi direba Makaho. Ya daina wajen gashi ya koma yana jin motsa. Direba Makaho. Ya daina. Direba Makaho. Direba Makaho. Direba Makaho. Subhanallah, ga direba Makaho. Zai ja motar kuma sannan zai tuka su Makaho. Ga direba Makaho. Subhanallah, inna lillahi. Zai kai su ya bar su. Mutunar su Makaho ga ta zarrace dukkanin hasashe. Direba Makaho. Ya daina wajen gashi ya koma tukin motsa. Shi direba Makaho. Ya daina wajen gashi ya koma yana jin motsa. Direba Makaho. Direba Makaho. Direba Makaho. A'a, malam lafiya? Wani gida na shigo ne? Ma ne gida? Zo ka ga abun mamaki kato a cikin gida. Gida na shigo na ma? A gida ka shigo man da me ka dauka? Me ka cikin gida na? Ba ka da hankali? Gidan na baka gani ba kenan? Ka dauka ne? Ka gane mun matar ta? Kamar ya da wani idan? Karaman. Idan. Allah ya baka. To me ma aka yi? Me aka yi? Me aka yi? Wai wani ka baya. Me maru? La ilaha illallah. Ya kuri dan Allah da. Ya abin da ka koma kenan. Bai ni yau da ibtila'in da na bari kenan. Abin da ka koma kenan. Yau da ibtila'in da na hadi kenan. Nace abin da ka koma kenan. Yau ibtila'in da zan gani kenan. Ai ba shi da amfani irin wannan abu. Garjejen ƙato kamar ka rika faɗa cikin gidajenmu. To, yanzu me amfani irin wannan abu? Kawai ka rika faɗa gidajen mutane da gangan. Sai ka ji mutum ya shiga zai kewaya sai ka faɗa ka salon an yi magana ka ce baka gani. In baka gani ai za ka shafa ka san me ina ka shiga ko? To gaskiya ka kiyaye.
Dama sanda ta ce da take mun nuni. To ta fada. To da a ce wancan ce da duk haka ba za ai da na taba shiga gidan wani. Yanzu ne dai da ba ni da mai nunin sai na samo wannan. Ita kuma ba ta mun yadda nake so. Kaga malam ba batun zan sanda ba. Ni shawarar da na riga ne yake in shi ba zai nemo dan jagora ba. Ni sai in je in nemo masa dan jagora tunda Allah ya sa gidansa babu yara. Wannan zaka nemo dan jagora? Ga abokinsa nan shi ma Makaho. Talle? Shi tallan. Duk inda ka neme shi. Ai ya san bare ma wannan da kake gani mai yawon duniya ne fa wannan da kake ganin shi ba inda kurfa wannan bai shiga ba. Ka neme shi ku zauna a nema maka dan jagora. Abin ne ya bata min rai. A ce mutum har cikin gida sai ya kalle ma mata. Wallahi duk ranar da ya ƙara shiga min gida sai na karera ma kafafuwa wallahi. A'a. Kai kuma ka ba a haka. Da wani ido zai kalli matarka. Kai dai kawai dai kada ya ƙara shiga. Da ma ta kai ka shafa wani abu ne a gidan? Bango ba? To. Mutumin da ko ya taɓa bango ko ta bayan gida ya taɓa. To ciwo ma ya ji min kaga bangon. Shi ma kuma ya zo ya ƙara ji min ciwo. Ai ba shi da amfani irin wannan. Kun ban da shashen cirin na Makaho a ce ba za ka dinga yawo babu dan jagora. To ya zan yi. Haba. Ai yanzu dai ta ƙare an ba shi shawara. Wallahi ka kiyaye dan ni in ka ƙara leƙan na rantsi da Allah ba irin wannan can za a yi ba kuma. To me zan gani? Ban gane me za ka gani ba. To ai gaskiya ne ko. Da ka leƙa din ma ka ga wani abu ne? To me zan gani kuwa? Abin da na sani dai na sani. Kamar ya? Abin da na sani abin da ban gani ba ban gani ba. In Allah ya so ya yarda gobe ba za ku ganni ba sai da dan jago. Allah ya sa. Insha Allah. Allah ya sa. Allah ya sa ka gyara. Amin amin. Ka dan bashi wani abu ciwon da ka ji mai. Allah ya sa da gaske yake. Me zan bashi? Ni ma ya kalle mun mata rabu da shi. To. Bare ka bazan can. Wai na kalle masa mata. Ka ji ba. Sauri ka dora alwalan nan ka bani. Daura mata alwalan. Ya shashantar da mu muna ganuwa ba mu je mun yi sallah ba. An yaron ne gaba ɗaya ɗauke mu wuta wallahi. Anya yana karami wannan yaron. Harira, ina kasa gane wai menene matsala? Menene miki? Haka kawai, ni dai baka mun ba. Ina abincin ne? Kana jira, ana jiran ga. Mati. Kike ne ina su kuwa sallah ga nake. An kai wajen hakuri. Wallahi. Wayo Allah yawwa. Ya kwariya. Masha Allah. Masha Allah. Ya haka na mutum gani kuma da ruwa gundun ne kashe muciji ya sare ni. Haba dan Allah, wai kai dan Allah dan annabi me yasa ba za ka rika godewa Allah bane? Ban gane ne godiya da ke nake godewa. To abincin nan fa kana kallo fa mu ma fa ba isar mu yayi ba fa, muka hakura muka rage maka. Sai ka dauka duk guda ɗaya in ka gutsura ka dauka ruwan kana hada za ka ji ka koshi. Haba sai ka ce na zo daga agege. To kuma Harira da soyayya ta taba zama kiyayya? A'a ko ɗaya kawai dai. Zuciyata bata aminta da kai ba. Shine kawai. Babanmu ne ya mutu kome? A'a. In ce dai baka ji ciwo ba ko? A'a komai. Kan ji ciwo ba. Me faru? Wani ne ya kama duka na. Mara mutunci. Me wanda ma ko ne yake? Kuma kan sai da zaka gurin sai ka zo ta kan gida na. Zaka bar nan gurin ku sai na kariya ka. Kuma ka ji? Ba za mu je karama mun. An ki aje arama maka. An ki arama maka. An ki arama maka. Sai ba karbe da uwa ka tayi daga bata baka karfi da kan hoto ba. Wannan gurin ko to din ka wallahi. Ko dai mai masu billahi zan take ya. Dan mura mutunci. Ka da wani wanda ke daukar ne ce mai gidan ya mutu. Ni duk wannan ba kuma bane. Ni gida zaki so ni. Ni biya fi mu wannan. Gaskiya dai soyayya ta ba za ka taɓa samun ta ba. Haba. Banza sa da gurin banza gurin mutu. Ya ce baba ya mutu. Shine. Wani ciki na. Nagode. A'a. Hello?
Yau sanar. Da Allah ba ku ga na lokacin da fito a gujen nan. Ba ku kudaden da na zuba da gudun ba? Kuɗi kuma? Anan? Anan dai ban ga gifta kuɗi ba gaskiya dai. Anan ne? Ban ga gifta kuɗi ba wallahi anan ba. Anya ba aljihun ka suka fada kullun kuwa? Ina, ai ni gaba ɗaya a jikina ba ko sisi wanda 2000 ita ma a can aljihun wando na can cikin kaganta ba ma aljihun na can cikin kagan Allah ka can cikin wallahi su ne wannan wallahi su ne baba ka ji ka kai baka ci ba mu baka ba mu zan yaro ma da sha baka ji kuka ba dan Allah ka ji kuka a waje ba to daga jin kuka sai ka tashi ba kiran ka akai baka tafi ina zuwa na samu yaron na dauka zai ce baba ne ya mutu kawai sai ji ne dake shi ji rama mana ta an kyara maka ina abincin nan waye zo mun da abincin kuma kamar yaya waye zuban maka da abinci mana yo waye zuban maka kai ba ka gani ba kai fa ka zubar da kayanka da kanka Allah yaron nan ne cuce ni wallahi yo yaro da ya cuce ka kiran ka yayi ba fa kiran ka akai ba kawai ka tashi ka tafi wajen Allah kai ba za ka daina abin da kake ba a rayuwarka saboda dan me yasa dan Allah za ka rinka cewa wai kai kullun jira kake a zo a ce baba ya mutu kana jira ana jiran ka wannan wace irin magana ce to an danna kuɗi ake bunnewa yake yi a kurki ke sawa oho to ka nemi naka ma nemi naka na san ba nama wani kana jira idan yanki jiki ya faɗi mutu ke madare zaki sai gidan gona sai basuwaja sai ni buri na in kudin hau a kurkura in sa carɓeɓɓen riga a kawo a kurkura a wanke ta zauna a bayan kiran direba na tuka na a da lafiya na a da lafiya na sai ka nemo naka to ne shi na aina wani kana jira ana jiran ga kiziki mati kai zai Allah tuba san gafar lazimi idan ka ce kudin sun zo 6,000 zan baki a miliyan ba to ba sai kike maki sai ki jira ba na jira ke ba jira na kuke to sai ki ko kuwa ni malam da Allah ka dame ni in ka gama ni shi zan wuce ciki kawai kina ganin dai ai kya daure dai ko dan 2000 ai kya dan so ne ko ba haka ba sadaka saboda manzon Allah ni za ka yi sadaka saboda manzon Allah kar kai ni rami fa a ba mu sadaka murya nake ji kamar ta kalle saboda manzon Allah Allah sadaka rabin jiki an fito kenan wallahi Allah ya mana mutuwa dan uwa kana gari ya gari nan ga nan wallahi ga nan Allah sarki dan uwa naka sai naka dadin zama sai bare wannan gaskiya ne ashe dan uwa na kusa ni tun daga can nake jiyo kanshin zumunci ni kaina ina shan kwana da can zan yi zuciyata ta kai mun yo nan ashe haduwa zamu wallahi Allah sarki to an dade da fitowa kenan kasuwa ba alhamdulillah wallahi mun dade da wallahi tallahi zuwa yanzu nawa ma muka samu ne nawa muka samu naira 50 muka samu ai sababbi ne ma yan biyar din nan da aka bamu 50 yan biyar dan uwa ne maka jaje ai mu da kaga daga fitowar mu zuwa yanzu mun hada 1000 nawa ne ma ne kudin nan ne uku ba 3,000 Allah sarki abin ta ka jaje ne sababbin yan biyar muka samu mu wai dama kai in ma jaje mana kana karɓar yan biyar ne kai ta me karɓa nan da na iya da yan matan kakana ai mu daga 200 har 1000 shi ne gejin karɓar mu ko zo biya ba ma karɓa menene sirrin ino shan miya ban gane shan miya ba
a bani ita shan miya. A'a ba wannan magana. Maganar shan miyar inno ba wannan magana. Nawa za ka biya ni? A yi ciniki a bani kuɗi a yi abu. Ko nawa ake baya? A matsayinka na ɗan uwana mai ƙaunata da awa biyu zan baka inno a 1000. 1000. Cas! Inno ya magana. Sannu Inno, Allah ya miki albarka. Amin. Amma ni na san ina da ƙashin arziki. Wannan gaskiya ne. Baya rasa nasaba da ƙirjina mai haƙarƙari. Hakan. Haka ne. Ka san hannunka mai ka faɗa ba yadda ka iya da shi. Wanda kace 50 kuka samu? Na yi mamaki. Wallahi tallahi. Muna yara da aka yi mana kaciya, kaji sun fi 10 ka samu. Ni bai fi 3 na samu ba. Ya za a girman fi ka samu kuɗi? Da san ba zai yi ba. To, an ba ni labari da aka haife ni ma akuya nawa aka kawo mu. A ce yau ɗaya. Anya yanzu na wannan na hannun naka? Kana dan kai shi gurin malamai suna masa addu'a kwa? To a nan gizo ke sakar. Ya kamata a gwada. Amma insha Allah zan gwada da ita Inno na ga yadda za a yi. Abin tambayar a nan shine yaushe za a fara? Daga gobe. Masha Allah, alhamdulillah, lokaci yayi. Kana jira, ana jiran ka. Mati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Kamar alhamdulillah. Ya mutu. Ya mutu. Ya da ya mutu. Ido na idan sana ki ya mutu. Ya mutu. Ka ga bakin ka duje kullum. Kar ka daga murya. Ka sanar da mutane. Ya za ka sanar da mutane. Ya mutu. Shi yasa shi hakuri da kake ganin sa dan kankanin lokaci ne. Abba! Lokacin zaman ka Alhaji yayi. Ba ku samu. Mu samu mu ba mu ba su. Mu ba su su ba su ba su. Inda mai lafiya muke so. Kai ka canji. Ba masa. Allah ka raba mu da 'yan basu zan ba su. Ku je ba komai. Allah ka shiga tsakaninmu da 'yan jeku. Allah ya mai da alheri. Amin. Allah ya sa wannan shine silar sama. Amin. Kuma silar ƙasa ce Allah ya sa a hwada hankali. Kuma kar ka gaya mana magana kai. Kar ka gaya mana magana. Kuma ya faɗa mana. Ma ya zagi mu ne me? To ka bai sadaka kuma ya zage ka. Nan da 'yan awanni ana sallar juma'a na zama mu duniya. So ka yi zage ne. Nan a tare tantan. Kaka. Nan a tare. Ka da ribin nan. Tana sori? Kake. So kai. Ana sanar da ma'a ka zo zan ninka maka zan yi miliyan 2 zan baka. Miliyan 2. Amma ba bashi ba. Ina. Yanzu a kuri kura zan siya. Amma na zaɗin 200 nan wallahi. A kuri kura guda 2 zan siya. Ɗaya kura 2 na a baya. Ɗaya kuma ni kuma in mun shimfiɗa a baya na a sama gujera. Me haka? Albishirinka goro. Kwaya ɗaya za ka sa. Ba a saurin nunawa. Ka sai kwaya ɗaya karnuka za ka siyo. Karnuka za ka siyo kai kadai a saman motar nan. Ƙasan gaba ɗaya karnuka za mu zuba suna binka. Ba wasa. Da an ce Alhaji. A ka riƙe kana haka ne. Alhaji. Ya hujjaju. In yan mata sun ce ya hujjaji. Sai ce na'am. Dan kuma sai ka ce a rika samun shayi. A kawo min shayi da burodi. Kana jira, ana jiran ka. Mati. Kamar mu. Tun musulman kwaya zuwa ke alwaji ya je sanar juma'a ko lalai buka tawa ku. Ai mun yi ta karfe daya. Mun yi ta karfe daya. Kaga za mu je babaji. Mun yi ta karfe daya. Mun yi ta daya ai mu. Mun yi ta daya mu karfe daya. Ai mun yi ta karfe daya mu. Mun yi ta karfe daya. Kace ya mutu. Amma dai makarici bai ba wallahi tallahi. Wallahi tallahi makarici. Ina mai tan din nan. Wace mai tan? Wace na baka. Wallahi sai ka fito wanda ita. Ina almadiran ne yi. Nan suka yi.
Wai da ma ƙarya kake? Yawa dai ta yi nama, inda na ta ganin alama, gashi har na kwashi gama. Dole ne in fito in nuna ga ciyawa nan aka faɗa ta. Rabba na yi rida mu buɗe. Kai Allah ka daɗe mu buɗe. Waye wannan? Waye? Ina da ribar da na baku. Na fasa ɗari biyu. Allah ya ƙara annabu da naja. Ai na janye. Nace Allah ya ƙara annabu da naja. Kada kan na janye ce ba. Allah ya ƙara annabu da naja. Ina ɗari biyu. Ga ta nan mun sai ciyawa. Ciyawa. Ita ce za mu kai wa dabbobi. Mun sai ciyawa za mu kai wa dabbobi. Allah. Wai me wannan? Wai waye shi? Waye wannan din ne? A kai. Waye? Ba hankali. Ilu. Ilu. La, haila, wayo, la, wayo, ilu ka cece ni. Ilu. Wallahi. Da an kai hakuri ga tanan ciyawa muka siya. Ilu. Kama ni. Wai in taimaka mana. Ne to ai. Ba ni ita nan. Ba zan kyale shi ba. Ba zan kyale wannan ba. Ilu. Ina yake? Ilu. Ina yake ne? Wannan ya ci banza wallahi. Ya ci banza. Ya tafi da ciyawar ya ci banza. Sarauniyar mata. Lafiya na fito kika fito na garin ki a ɓaci. Me yake faruwa ne? Kaga malam, ni ba abin da ya kawo nake. Ka faɗa abin da ya kawo ka sauri nake yi. Bai kamata ki gaya min haka ba. Ai duk mutumin da ya ce yana son ki ya ga me miki komai. Tattaki ne tun daga gida na zo har wajen ki kuma so ne ya kawo ni da kauna. Haka ne? Sosai ma ku ai ba su dace da ki ba. Kin ga ba haka nake nufi ba. Kin san me kawo wajen ki? Aure ne ya kawo ni da albishir. Aure. To bari ka jin gaya maka wani abin da baka sani ba. Idan ma aure zan yi ba da irin ka ba saboda ni zuciyata akwai wanda take so. Kin ka ga ma tafiya ta. Harira. To wannan yarinya wai me kike nufi? Amma Habiba. Wai menene matsalar ne naga kin yi shiru? A daina bani shiru. Baba ne ya matsanta a kan mutum da mijin. Na ce idan ba sai ina fito da mijin sai ba ni wanda yake so. Shi kin san magana aure ba abu ne da zaka zo a yi shi sharp sai a je a samu matsala gaskiya. To ni ina so na gama shiryawa ne a tsanakin na gama shiryawa zan turo a yi. Ni koma menene da abin da Allah ya yi maka kawai ka bari. Ba fa duk wannan magana bace. Inda maganar take shine yau da gobe. Kuma abin da ya hure a kawo a yan kuma aka zo aka daura aure kuma aka koma aka yi ta kakanin kai fa za a fita bari za a yi ne normal. Ta je gaya masa gona ko? Yanzu dai take gaya mu Saboda kaga an riga an ɗau lokaci kuma kai da ta kun shaku. Kaga ya kamata a ce manya su shigo cikin lamarin ayi aka ba da kuma zai ta wani kace da ci ko ba haka ba to baba dai abin da yake dan faruwa akwai yan shirye-shirye da nake ta kokarin yi ina gamawa in Allah da za ta to alhamdulillah Allah ya albarka yayi kyau to amma har kamar yaushe kake jin za ka gama shirye-shiryen nan ba wani daukar lokaci za a yi ba insha bai wuce shekara 3 ba haka Ka hankali kuwa? Kace kana hankali kuwa? Kada ina ganin ka kamar wani mai haka. Kana gara ganin ka kuma kidan nan. Kana gara ganin ka kuma kidan nan. Kana gara ganin ka kuma kidan nan. Amma ai bargurin nan. Bargurin ka sai kai. Rai. Ka kuma gane ka kawo. Sai kuma ki sake da miki ya mu. Ya zo
kana jira ana jira na kana jira ana jira na yoni na can teburin bala mai shayi a shekara nan ba nan to ya ganin abokina ka san neman da nake ma kuwa Allah wani lokacin ina tuna ka tausayi nake to alhaji ga hamshakin mai kuɗi a zaune amma katanga ta ita rushe mutum ya fito ya war shagale wallansa kai wato ni har na ma hanga gashi nan ya faɗi ya mutu ka je aikin haji ka dawo mun tafi taranka ka to daga kai dan rami dan wannan abun kana taku dai shine magana ga irin kan kuɗi Allah na riku Allah kuwa ana sanda zuwa hajjin nan au ba Hausa ranar ai na sai larabci ai sai kawai sanda zuwa haji sanda zuwa alhaji sanda zuwa alhaji sai a kurkura sai kawai zan zauna baya daga ta wuce daga rabin layi layi yi alquran ai ni burkiya ta kawai gana sai a kurkura ai ko zaka saya a samun kujera a baya kawai in zauna in shuru a dinga tafiya da na ji sha to kaga ta biya to kaga to yaki mutuwa kafin a kurkura akwai hanya da za ta taimaki samun kuɗin nan Allah aure za a ƙara saboda ga dan gidan na ma kuce ku ba haka bane ni dai ka san ba zan kama shawarar banza ba diga ta ka kawo to albashirinka yarinya ce mijinta ya faɗi ya mutu ya bata da ɗan kuɗaɗe a hannu to kafin ka fara taɓa na tsoho ai ƙara a sanin da za a shigi nata wallahi tallahi haka ne to amma abokina ya zan yi ta gida kamar ya zaka kai baka da dabara ai zuwa in kana so mu je a matsayin baka da aure kuma in son samu ne karka je ta ana Allah wallahi a'a ya kuma ya zan kira ji ta ana a nemo wani garin a'a ita tashi ba ta tashi ba alquran tashi zati ba za ta tashi ba a'a alquran tashi zati ai sai dai a samu dai din anan din a samu ta dan wani bangare a aje ta kana ji na yadda an kama ita za ta tashi amma Allah kuwa na rufe girman Allah Allah ya gano ka Allah wayo Allah yaushe za mu je kai za ka samu rana ai kai matsalar kai ga ka baka da babbar riga ko za ka dauko ta ko zan dauke da ku sai in sa tutasa to shikenan alquran sai in sa tutasa to za mu je zan ma magana to ba matsala ya alhaji a kurkura kenan ya alhaji irin katan nan sai irin katan nan mai kar ga ilima kawo ga ilima kawo ina yaro a zumba ake faɗin mutuwa na girma na rashi na uwa har ma kai uba wayo alama ga ki ta zo kanka kai ma ina nake jin muryar mace ne inno wallahi wannan baiwa Allah ce wata ta saba mu sadaka a'a Allah sarki to fa sannu yawa sai ya gida lafiya Allah sarki ya naga kuma kai shiru ka daina wannan wakar taka a gaskiya ya kamata ka ci gaba da yin wannan waka saboda a duk lokacin da naji ka fito kana wannan waka taka ta bara sai na laɓe a inda ba wanda zai ganni saboda ringa jin sassautan muryar nan naka mai daɗi saboda muryar ka gaskiya tana da daɗi ya kamata a ce ka rera mu wannan waka to shikenan ya ilahi al'arshi bani hankali da yawan bayani ɗan uwa suka tambaye ni ne bayani na bisani gyara ba zai kamar kashi ba tun yana yaro a zumma ake faɗin mutuwa na girma ilu na rashin liman har ma
mai gari wayo alama gashi ta zo kanka kai ma. Ya wannan wakar ta mun daɗi sosai. Allah sarki, Allah sarki. To ga abin sadaka. Allah sarki. Yawwa na gode, na gode. Sai dai ban gane ni magana. Harira ce fa, yar gidan Malam Mati. Sai dai sai kika gyalin uban kika gyalin kakan. Allah sarki albasa dai bana ni na gaba ta halin ruwa ba. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ubangiji ya ƙara kakanki lafiya. Ubangiji Allah ya sa ya ƙara nisan kwana, ya ƙara wa dukiya yalwa. Allah sarki, nagode, nagode, nagode. Allah ya shiri tsakiya. Allah ya shiri tsakiya. Sai an jima. Yan uwa suka tambaye ni, nai bayani na bisani. Yara ba zai kamar kake ba. Ai ina gaya maka kaga daga nan in Allah ya so yarda ni dai yanda naga tayi min to in Allah ya so yarda na san ban ma zaban tumin da raba Allah ko insha Allah ta nan fa. Alaikum salam. Lafiya da wuni. Dake su gajiya. Kai ya mutan gidan? Suna nan lafiya. To a Bilkisu na ce kin san komai fa sai Allah ya yi. To yau Allah ya yi ga mutumin ga kuma mutuniyar nan fa kuma na san dukkanin wani bayani zaki ji daga gare shi. Ina ganin ba sai na ba ku waje ba. haba abokina ba ru ba sai ka taka kajin noji bulki na gajiya ya gida kuma danna to ni kin san dai bulki ba wasa ne kana ko ba gaskiya ba yau kuma daidai gwargwado dai zaman aure in Allah ya yarda na san ba za a samu matsala ba ko ba gaskiya ba yau ka fa shiga wani zancen ba sai a biya ma ba kuma can ma yaya ko koya Allah sarki da na zaci mijina ya rasu ba zan sake samun madadinsa ba sai gashi abin Allah. Gaskiya ne me ya haka kuma tsohon mata talatina marigayya kasa a hannu na tarsu tana la ilaha illallah muhammadu rasulullahi ka wanda ne ta mutu to tun daga mutuwar baiwa Allah nan ban taɓa tunanin Allah zai bani wata baiwar Allah da za ta ji tana kaunata daga haduwa ba sai ga bulki ai lamarin Allah kenan shi yasa kaga kai an dauke ma matar ita kuma an dauke mata miji to sai ku hadu sai ku rayu bulki Allah miki albarka nagode to bulki kin ga dai gaskiya bi sabillahi ni ba wasa ne ya kani gurin ki ba zancen auren nan in za a yi shi to ni ba na son ma ba ta lokaci kwana 7 yawa kwana 3 a daura mana aure. Kwantar da hankalinka ai saboda yan kunji rana ita yau da za a zo a daura aure kawai ko kuwa alhamdulillah ku ba yara bane ba yawwa amma dai rana ita yau saboda suna da dangi nesa dan gangana nan duk yanda za ta gayyato su kuma in Allah ya kai mu yanda za a yi wannan baki a garin nan da garin mu za a yi garaya garaya muru hudu za a yi za a kabata sannan za a yi gangi a abokina na yadda dai a yi biki amma batun maganar garaya ka janye shi to saboda me a dai da gangin amma garaya kai za ka auri yarinya mai kyau irin wannan ka je ka gayyato aljanu sai su raba ka da ita kwarai kuwa ba zai yi ba abinci an janye garaya baki ba garaya dari a gangi za a sha gangi in ka ce a yi kuma to ba za a yi ba mulki za ki koma ne wai me kake nema ne kamar mai neman zuwa a so nake mai da ma'adana mu hankali ni duk matsayin da rana mu hankali saka kyau ne karimi ko yau ne karimi a musallu mulakancin ai duk ya ba ma da ita in dai kana da kaza zaka ce zaka sayar wai insha Allah kan kana da kuma kai da abun nan da ya ka saka shata za ka yi amma ka yi ya ba
ka dan ka rage faɗin nan baba saboda ciwon zamanin nan kai ciwon zuciya ya zame ka ya ka san halina sai dai ma taɓa ni ba ka dinga rage wallahi to kuma rage wani aka taɓa ne yanzu wannan kai in ka je wannan in kai ne ma ba sai ka duka ba wala sai ka duka subhanallah in ban da wulakanci yanzu saboda Allah yanzu gona ta bakin titi ta bakin tafiya wai Alhaji Musa ake bin diddigi ake mun ta dabara wai miliyan 12 sai masa nace to haka ne kai ma da naka gonakin ni ma ta ka ne ma ka mu ni ma in siya ni ma da kudi a duniya a to yanzu ba saboda Allah da ba sai ka sayan masa ba ka samu mu shigo gari mu ma ka dan ba irin miliyan 10 a cikin jajari daga zuwa Lagos kai zama kudin mana miliyan 12 shine ai baba sai kai hankali in kai hankali wala abu ne mai sauki amma ba yanzu a yanda kake da yanzu in ɗau kudi in baka miliyan 12 wala ko miliyan da ba zai baka ba gaskiya in yau ka zama mutum kirki ka zama daidai da kowa ana yaban ka wala sai in baka me kudi a shi kenan ka zama daidai to na ji wani yawwa yanzu sa amma da kai yanzu zan baka labarin gonata da siyar miliyan 8 ita wacce ka suna ma ita karama ce Allah sarki miliyan 8 na siyar ta da kyau ji a kawo kudin Allah ka za jiya mai da ka sami Allah sarki dan wani abu Allah sarki Allah sanya alheri amin Allah kare ya kaiwa ya diya lafiya la wallahi alhamdulillah ya gidan da ka zama lafiya kalau kowa lafiya la wallahi ba da matsala kin lafiya ba matsala wallahi tallahi haka ake so a kullum wallahi ba matsala miliyan 8 kaga ai an shigo gari ai sai ka hakuri kaga an shigo gari ka ko ka shigo to lebo mu ai haka kawai ba sai ka ce ina da umu ai kada da umu wannan na me ai abin nan to ka sai magi ko magi ka sai ai ya rige maka zaman rayuwa ne za a fi hankali yake shi ne me ita ka sai magi dunkule ta me wannan ne ka sai dunkule ne da kai ko shine ta me wai to ikwa to ai wai kullum gaba da so kace maka wai al'ada kenan ita ce mana to aka san al'ada mutane suke mata yawa inda aka ce ana abin arziki ana ciniki ne gida ko shago ne ko rumfa ko ta kaza ce rumfar sai kaga da lamun mutum 20 kuma ta kaga mu dole ka ba kowa miliyan 20 30 sai an bai to ai ni a gidan nake saboda Allah sai kuma a kawo mun abin dari saboda Allah kai koyi mana renuwa ai ko dole ka saya dunkule kuma a miliyan 8 sai dunkulen mai hadari ya badin Allah babarin ya rasulullahi wani Allah ba kudin nan ina kake jibga su ne kar ka rena sana na aje yau na mutu kudin nawa ne haka ne wallahi amma dai miliyan 8 kuma 100 da abin ada saboda girman Allah haba da girman Allah kaga kuma kaga ka san ne kudi ba zama yake a gona ba haƙuri za ka ita ka dawo mana gobe na samu wata ba ka dana yada kuɗi ban yar ba amma dai ba saboda Allah saboda annabi miliyan 8 kuma abin da ya ɗari to yanzu kake so ni ba amma dai saboda girman Allah ba saboda Allah kar ka sake ba ni ba yarwa ne ba amma dai gaskiya fi sabi Allah ba ni ɗari kuma a ce ni ba yarwa ne ba wallahi tallahi ka ga kuɗi wallahi in kana wulakanta wannan kuɗi zai wulakanta ka to amma dai miliyan 8 ba kuma a ce min wai kuma naira 100 ko ba san da ba saboda girman Allah mutane su kenan wai na ce shi kenan na baka kenan shi kenan ba ƙari ba na zo lafiya ba haka kuma kenan dai kudin da ya basu maka ba to ka haƙura haka ni ban ce wai ba sai min ba amma dai gaskiya ba ne 100 miliyan 8 kai wala wanda wani ya gama haka sai jawo amma kai yawwa na san kare na kenan miliyan 8 abin 100 bari maka wai ba dan Allah da annabi duk kudin da ke ginninka ina kai sun da rasulullahi hali ji mana so kake ga maka shine abin da ya dace ba mun san mai matsayin mu to ni kuma ni hauka ne daga tudu a kwantoni ne kusan sai ga maka ina ga jiwa wannan ita ma an ka bani ita ma tana jin hada da miliyan 8 yi kware kuwa kare yi sai ka ba kanka wallahi koyo ka shiru koyo ka yaɗin ka dawo nan gida
biyan bukata ka yi kure kuwa wallahi ne wallahi ne shi sai shi ai ba wai ba shi irin wannan a'a a in kashe du kafin ka zo da mani na sani ai a baki ba sai zan shi a baki ba sai zan shi wanda ne ta zo ko bai zo ta zo gidan zaka tana gaishe ku wallahi ba sani ba ko tana kuma tana ko ba sani ba ne to shikenan ka gani jimma wace ita mata nan ka ai zuci ka gare ta lawo ta cika yawo ne billahi la ilaha illa huwa ta cika yawo ne billahi azim to sai naka kace na gaishe ta haka kawai daga cikin na ba ka kata maza da kai ne kai a matsayin mai gidanci kai da za ka je ni ma ba je ga wani ga na wata kan da ke fune wato baba abin da ya kamu na san dai baka waye da wannan yaron ba ban shi da shi ba ikon Allah to Yusuf kenan to wannan dan wajen mai gidana ne Alai Sale wanda kuka yi iyaka da shi a wannan gonar taka ta kangare to wannan kenan to dama alfarma ce ya turo mu nema a wajenka to iya neman alfarmar wato ka saida mashi taka gonan ne to gaskiya lamari ita dai alfarma ka san ba za ka zo gona ba a ce ba ita ba to amma gaskiya wannan matsalar shine ni al'adata kadara ba na sayarwa in ka sai da kadara to gaskiya kai za ka tausaya mu ba da ina ji ba ni dai na saya amma ta gaskiya ba na sayarwa shi ne kawai abin ya faru to ai baba wato abin da ake nema gidan mai ne ake so gidan mai ne ake so za a yi shine ya ce to in dai samu aka mai alfarman nan aka hada ya siya ya hada to zai yi gidan man wadatacce yadda ya kamata to shine abin da ake nema to shi girman gidan man ya kai miliyan 50 to ai ne abin za ni inda za a kamu ko zan dora akan miliyan 50 ni sai a sayar mu sai saya ko ka ko su ma sun karu ya ka ina amma ni dai gaskiya sai tawa ya zama dole Allah mutu ba Dangarin mu yake da namu, masu yin bakare su zafu, in mun gaisa su babu, Direba ya kara kare mu, dan ba zan so mu shige cikin wuya ba. Kamu dai mun zo gidana, can wurin tsofaffina, masu manna abin alheri, yau da gobe da jibi har da gata. Baba zo ka taimake mu, kar ka bar su addabe mu. To na gode Allah ya saka da alheri. 500 din ce ko? To Allah ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗu. Yadda naka yake yabanka, naka bai zama na ci ko ta kan ba. Iko Allah. Gaskiya ne. To yanzu ba ita wannan magana haka za a bata gidan dan gidan mai ne ba za a gidan man ne yana da girma muna so yi girma shi yasa muka zo ma da wannan kuma mun ga gonan mu tana cikin kaga ina kyautata yana ciki tunda irin wannan dama ibusa ai ba wani a baki ne ta inda aka hau ta nan kamata a sauka amma na tabbata shi in mun masa bayani ba zai fasa yadda ba insha Allah kwarai da kasa yadda a ban kyale shi kuna salamu alaikum alaikum salamu ai ba nama lalle ne sai asa nama ko to burin anjima in na dawo mu ga fiya gujin kama kamar yadda ka saba Allah ba magana za ku yi a cikin gida da mata kuma sai ta fito waje in banda abin nan din mata garbati saboda Allah saboda Annabi a ce miya kullun sai a sa nama hauka ake yi assalamu alaikum garbati na gajiya lafiya lau ya gida alhamdulillah madalla to wannan yana ina gajiya yaro ya gida alhamdulillah inusa kenan madalla wato shi wannan yaro mahaifinsa ne mai gidana wanda nake baka labari Allah sarki mai gidana attajirin nan mai naji dai mai kyauta naji dai to mahaifinsa ne ai akai haka nake an ce mai kyauta Allah sarki Allah sarki to mace abin da ya kamu to shi mahaifinsa gonarsa ta yi iyaka da gonar mahaifinka
to za su yi da tasiri. A'a ai ta mahaifin naka suke so su saya amma ya ki siyarwa. An daɗe ana ta bugawa yaƙi. Ai ni wannan bafan namun gaya maka gaskiya ni ban taɓa ganin mutum irin wannan ba. Ba fa da a ce da a farkon duniya izu lokacin da ake yaƙar shiga musulunci kan ya karɓi addini sai an tare a kansu. Tibje billahi lillahi sanne karbi shi. Sanne zai karba. Wai Allah. Alaikum salam wa alaikum salam. Lafiya lau. Alhamdulillah. Gaskiya abin da ya tsara in ya gama to shikenan kawai sai ka faɗa. Ya tace wannan. Ya tace. Wallahi ya tace. Yanzu ga wani ne ya ta gona Allah sarki. Ina ba wai ba riga bace. Riga ce mana a lokacin da za a yi sunan ba ya ara min kuɗin da sai akwai da aka tauna. To na san ta. Na san ta aiki. Shi wannan yaron yana da aure ne? Wa Musa? Ina ko auren fari ba. To ka ji kun Allah. Sai auren fari sai ka zo sai ka yi furin fuji ma burin tumo neman wani abun. Allah ya hana ka kuma ya baka wani abun. Kuma ba mu dai maganar gona muka zuwa magana. Ai maganar gonar shi yanzu da kake gani yanzu. Kana ji? In dai wannan gona ya samu ko nawa a kasa za a biya kuma kai za a fidda kai. Yo Allah, haba garbati. To uwar yarinyan nan biyayya tunda aka yi mana hudu ba da ita in gaya maka gaskiya ba ta taba yaji ba. To wai in mati ni zaka ba labarin uwar yarinyan nan? To na fa san komai. To abin in Allah ya sa aka sami kiri shi ake so. Wannan gaskiya ne. Ko ba gaskiya ba? Wannan gaskiya. Ai wadalla. Wannan gaskiya ne. To ina magana gona. Ina Harira zo shi iri duk inda ka ganshi karka yadda ka wuce shi baka kwashe shi ba. Ayo kuma in ba noman zaka yi ba. Ayo kuma ai sai ka fara. Musamman an rubo wadannan yanzu ba kuma ka madalla. Ke kin tawo burdin ga mutane a tsaye ki tsaya ki gaishe su irin a kunku na yan zamani. Ai ta gaishe mu. Ta gaishe mu mana. Wannan ɗani a gurina. Ɗani a gurina ubansa ya san na san shi kuma ya san baba. Saboda ka mijinki na baki. Wannan zuwa na dai fahimci duk inda ka dafa yanzu magana gora tana nan akwai ta aba garbaci. To a shi aba garbaci da kai Nusa to an gama magana gora sai ka zo gaba da madalla. To sai an jima. To madalla. Nusa sai ka madalla. Yi wannan ke wannan dana ne yo na dana ne ke dani a gurina kar in ji kan gani kin ji na ga miki matso ki kullun ku da matso ku da ku a fito lafiya. An saki ran man kin ga dai abin da ya kama kuma sai ga wani abun alheri na biyu ya zo ki saki ranki mana. Harira ko? Ka faɗa daidai. To na kamar ba kya farin ciki da haɗin da manyan mu suke so su. Fatan dai ba wani abu. Ban gane fatan ba wani abu ba sai cewa kake ba wani abu. Magana kuma magana muka zo ta wani abu kuma sai aka ce ga yau sanne sannu gure a lafiya dan ba komai ba komai ba dai komai ko ba wani abu ba wace maka wani abu ne shi kun yago ba wani abu to shi da ta ƙara gaishe ni to alhamdulillah ki saki da kinki miji nan kai maka saki kinki ka fahimce ta ai ne zai na ga miki miji sha a kana mijinta da akwai wani yaro mai shayi shayi sa ne isa na ce kai kullum na addu'a kullum na zago shi tun asaba na zago shi na addu'a Allah ya fito da yarinyan nan miji tun asaba sai in kai la'asar to kaga Allah ya kawo ga ake gare to amma akwai matsala guda daya to shi dan shaye-shayen nan ashe cikin hikima yakan dinga ba ta kuɗi haka da wasu abubuwa haka to in ma Allah ya sa ka aure ta da ka aure ta abin da ake bin na din sai in je in aro sai in biya ta kunyaka baba kana da ni kuma ka aro kuɗi ba ka maka yi ba kar ka damu baba billahi kazi ba zai kana da ni din baba kuma gashi a zo harkokin na arziki sun haɗu ai kawai babu komai ka nawa ne abun ka dauki nauyi ka dora kanka ba komai ba ga ya mun kar ka damu 20,000 ne
kacal ba ma a 20,000 baba akan 20,000 zaka je ka ce karanci kuɗi mutuncin ka idan me baba ba komai ran na jiba kurr ka san nan yayi kurr jiba nan a lokaci 20,000 20,000 kirke ban Allah nan kirke ban Allah nan wallahi akan ban Allah nan sai daga miki nono to babu ga 20,000 ba komai ba a kuma arziki ya Allah yi ba komai ba ba ni gaskiya ne ba komai to madalla 20 ne ko 20 to madalla wato lafiya da Allah ya sa ina da naira 100 ko 200 ba na son taɓa kuɗin amanan nan mati da sai aika a siyo mun omo da zan wanke rigata da zan je juma'a omo kuma ba kuma kaga yaran ma kuma a ba komai ba bari a nan ba za a rasa ba za a rasa boyo omo me kuma tika abun nan ba komai ya Allah ya rufe asiri Allah kana jira ka ce juma'a uku idan bai fahimce ki kin fahimce shi ba Allah sai na karya ki ba zan karya ki ana bashi ana kantin za ka ki dake miji kafan nan lagi a san ado rai alquran da abin da ba wai faɗa akan ina son mu zauna kiran ki ina kaunar ki ga ilima kawo shi baransa daban take lamarinsa daban yake ina yaro a tsumba ake wata mutuwa da girma dai rashin liman har ma mai gari wajo alama gashi ta zo makawo to Allah sarki kar ka tambaya ba na son muna fada ido Makaho salamu alaikum sannunku yarinya na gajiya lafiya lau sannunku da kara dukiya albarka amin kai kaga wani ikon Allah wato iri dama ina son ganin ka kuma aka yi gandakatar kacibu sai muka hada kofar gidana amma kuma dai da kai hakuri kaga yanzu muka fito za mu tafi neman abinci a ayo ai ba wata magana bace mai tsawo bawan Allah ba magana bace mai tsawo ila ai ka gane mai magana ko san da ya gane a garbati ne wanda muka haɗu wajen babu tsoho garbati ya dan mun hasada na yada magana wanda kuka samu matsala kan kuɗi shi an man 500 to Allah ba wannan magana bace ila ai wannan magana ai ta wuce ko ba haka ba yanzu magana nake so mi da kai cikin gidana zamu shiga mu zauna wa ya lafiyar kura bare ta hauka a nan ma inda kafa za ta dauke ma ke ni za ka yi saboda ina ga na shiga cikin gida Allah ubangiji kai ni ilu ba abin da zai faru arziki ne arziki ne shi arzikin ya kira mutum ko baka gani ya kamata ka je a kwarai da gaske mu je kuwa zama a gaba zama a gaba je to kai ma ta hu sai ba da gaba daya to ce ya bana zan rika din zo mu shiga haka ne akan sandan nan ba mu je aya ta to sandan me za a yi sai ba fada ba shi baransa daban take lamarinsa daban yake yawansa daban yake haka ma mahulansa daban take wallahi baba ba zan iya zaman auren nan ba shi da kin kwaso min wannan bataliyar in yi da su mu je kamun tsakani na da kai Allah ya isa da nayi maka me to shirabin da ka zo ka gaishe ko kuma kamun kudin ce zan yi cefane a gidanka wanne daga cikin gidajen ai suna da yawa ga ya isa kar kuma ka gaya mun baka abu ne a bayyana a fili ko sadaka ce dan Alhaji akai bara shinkafa ce fa ai gwamnati a cikin hakokin aure babu maganar anko idan kuma akwai ki gaya min aya ko hadisi da suka tabbatar da haka ai wallahi ba za ka gaya min bakan magana ba ka tafi duba yanda na dawo ce da yar uwarki ku tafi can gidan Hasiya mai gidan kwana naira 20 ne ga 50 kai mijin Bahaushe ba shi da magana kullun sai dai magana aure sai na dawo yanzu nan tsakaninka da Allah kudin auren yarka ka dauka ka je ka kai sadakin bazawara saboda jaraba dan Allah dan annabi ki hakuri ina dawowa zan dawo su abu ai baka isa ba wallahi na ga da zaman auren ka wallahi sai ka rabu da ni wallahi wata rafe ka auro ajalin to munafukai munafukai yan surku yan kudiri dadin abin da iyali na ne
Faruk ya zama min kamar dodo. Akasarin ku dama ku kayan hasawa yawancin ku ba ku da tarbiyya wajen zaman gidan aure. Burin gani ko da yaushe nake son kasancewa tare da shi. Ki zo mijinki kin tsaya ikam kina ban ruwa a tsaye. Amma yanzu idan na ji takun sawun sama sai yar gara wannan da ake haɗo mace da shi babu ba haɗin ki da komai ba tsurin ki aka taho da ki. Ko da ma kana da wata matsala ne ta rashin lafiya wanda ni ban sani ba. Alhaji Ya kai ba inda za ka aje ka zo kana min daɗin baki. Na ɗauka kai da tijan arziki ne. kai jama'a mata mugunta ku tafi karfin ku. Yanzu makarantar gwamnatin ma sai an kori yaro kai wannan ƙasa ta mu. Mutum a ce duk 'ya'yan nan ya tara su wajen 30. Yanzu kana nufin ɗaki da zaka haɗa da matarka? To ya zan yi Salamatu. Salamatu. Ni ina ga sai da safe kenan. Allah ta shi mu lafiya. Ka riga ka cika cikinka a waje kafin ka shigo gida. Mace kenan. Sannan sai da ka tsaya ka karasa kazanka a mota tas ka hada da yogurt dan rashin imani irin naka ka kama yaran ka tsaraban yaro. Mace kenan. To wai ni kam ta yaya ake gane namijin kwarai? Ni na ba kuɗi ban ga daidai ba. Ke ga ki da kika bi soyayya ke ma gashi kina ta kuka. Ado ne fa na mamaju jin mata ni fa akan mace fa duk masifar da zan shiga da hadarin da zan shiga in dai mace ce wallahi sai na shiga. Ado na mamaju, Ado na mamaju. Rusuni Movie da haɗin gwiwar Ayu Mafaras ke gabatar da shahararren fim ɗin nan Ado na mamaju, Ado na mamaju, Ado na mamaju. Ni za ka keta? Na ke ni za ni to in baka ka keta na haddin? A to ai taimako ne ba ɗora mu tafi kan ni ba za ka taimaka min ba duk marasa ƙarfin da suke duniya sai mata ta ka gani? Ai kana da matsala. Duk ƙauyen nan ban ga mace da ta kai ki dare dubu kyau ƙudu a dubu matsayuwa da take. Lafiya? Lafiya? Kai baka san Allah ya hana kallon mata wani wani? A ni fa ina da ki. Da ka kalle ta bara kamar. A to ai gaskiya ne. Ado na mamaju. Ado da muza ga ado na mamajo. Ado da muza ga ado na mamajo. Hamza ina da kishi, ciki shi aure, asali ya samo shi, rayuwa ta aure, ni ba zan saki ba. Kin ga nan gurin kamar wannan lokacin gobe sai ki zo ki same ni. In ma ban dan jira kai zan ma riga ki ma zuwa kin ji. Nagode Indo. Indo. Kai. Wannan saurayi ki rike shi gam. Ki rike mana shi kar ta kam. Na zama musu ciwon ido sai haƙuri ba yadda za su. Wannan sabon salon tallan tsire ne har sai an sha gaban mutum sannan za a yi mishi talla? Ko babu kuɗi. Ni na san yadda za mu yi mu fanshi. Gwara ka je ka ɗauko tabarma in ka fito. Ado na mamaju, Ado na mamaju. Ɗaukar nauyi Ibrahim Hare Zurot. Mataimakin darakta Malam Zax wanda ya shirya shirin Bashir Mandi Brigade. Sai na amince maka da maka ke kace ka hada samun fitina a cikin gidana. Allah ni fa matar aure tana hawa babu tana nake cewa ba ni nan baki. Allah ya shiga tsakanin nagarin da kuma Allah kai da mu ga harawa. Wace harawa ce? Akan me dan me yasa kake bi ta jikin katangar ban ɗakin gidana? Ado na mamaju wanda ya bata umarni a Hirsini. Mu Makaho, nan kamashin mu Makaho, a kawun namu Makaho, ga direban namu Makaho duk babu mai ido a cikin da rarrabe da ya motsa sai ya ce to malam na ji batun da kake yi amma ni ban sai maka mota idan na saya maka mota wai kai ne ke janta ko kuwa motar ce ke janka ga muka kare kajin na yin
turanci ba, amma hikima ta makaho nan sai na zuro shi na yi. Da na je gun aiki sai na ce da shi good morning, shi ma ya ce da ni good morning. Sai na ce hello my master, help me my master, help me my master. Na me I giving story, come here give me one moto, mu je mu shaka ta da lodi. I want to Kano from lodi, sannan mu je mu dau fasinja. To ka ji ba aiki sai ya ce who's that Direba? Na ce na mi for driver, sannan mu je mu dau fasinja. Aiki bring me key moto, I want to Kano from lodi. Ya ce to tsaya Makaho, dakata Makaho, mu ma muna fajin Hausar ku. Banda karambanin ka taya Makaho zai yo tudu. Ka san halin mota masu ido ma ya suka kare, balle mota ta Makaho sannan ba ku da ɗan jago.